Na'am, ‘yan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alkawari za mu dinga zuwa muku da bidiyo namu sau ɗaya a sati. Muna ba ku haƙuri game da kuskure da aka samu na tsallake ranar Laraba saboda wasu gyararraki da muke yi a kan aikin. Allah ya taimake mu. Yau abin da za mu yi magana a kai shi ne kamar yadda na faɗa muku abubuwan da mutum yake ya samu jari, sai dai ban faɗa muku su ne su ba. Za mu tashi a kansu in muka faɗe su sai kuma mu shiga cikin abin da ya shafi crypto kai tsaye. Wato daga ciki zan ba ku wasu games guda 5 wanda za ku je ku ɗauko su a Play Store. Za ka buɗe Coinbase account ɗinka, sai ka kula da email ɗin da ka buɗe Coinbase account. Idan ka zo rijistar su, sai ka yi rijista gaba ɗayansu guda 5 ɗin da wannan email ɗin guda ɗaya. Saboda idan aka zo cash out ta email ake yi, kuma iya Coinbase suke turawa. Wa'innan su ne kamar haka, ana kiransu bling games. Na farko a cikinsu akwai Bitcoin Blast, sannan muna da Bitcoin Blocks, muna da Bitcoin Food Fight, muna da Bitcoin Fof, sannan kuma muna da Bitcoin Solitaire. Wa'innan kaɗan daga ciki kenan, sun fi haka, amma na samo muku kaɗan daga ciki wanda suka fi kyau. Domin akwai wa'inda suke na scammers, duk lokacin da mutane suka fahimci wasu mutane sun sa gaba akan wani al'amari, sai su yi ƙoƙari shigo da wasu nasu marasa kyau don su ɓata. To suna nan munanan da yawa, amma wa'innan kaɗan ne daga cikin masu kyau ɗin, wa'inda in ka yi game ɗin za ka cire kuɗinka sai ka samu jarin da za ka shiga crypto da shi. A taƙaice kenan. Bayan nan akwai exchanges ɗin da ake amfani da su wurin yin P2P. Tunda mun san mu nan musamman mutanen Najeriya muna amfani da naira ne, amma a kasuwar crypto su ba su san naira ba sai a wurin P2P. Da dala ake zuwa a siya abu. To don haka sai mu yi amfani da dama ta wasu exchanges. Misali na farko za mu yi amfani da Binance Exchange, ko mu yi amfani da OKX, ko mu yi amfani da Get.io, ko mu yi amfani da Huobi Exchange, ko mu yi amfani da KuCoin Exchange. Waɗannan suna da P2P method. Da haka za a je sai mutum ya ɗauko waɗannan exchanges ɗin gaba ɗayansu. In ka yi rijista, yayin da ka zo rijista, son samu ka yi rijista da email guda ɗaya a gaba ɗayansu duka, da email ɗinka guda ɗaya. Yanzu irin Binance su ne suke less charges, less fee sosai, ba sa charges sosai. In wurin trading ne, abinda suke cajen ka duk buy in ka siya abu za su caje ka 150 naira, naira 150. In ka zo sell shi ma za su caje ka naira 150. Amma a wurin P2P ba su da charges. Za ka sa free, za ka cire free. Kun ga shi sa ya zamanto su ne mafiya ɗaukaka wurin yin P2P, saboda mutane suna samun sauƙi a wurin. Za ka yi amfani da Huobi, shi ma za ka yi P2P, ka sa naira su ba ka dala. To da haka in ka zo ka rijista da email guda ɗaya, ka samu strong password mai ƙarfi wanda ya zamto babu inda za ka saka shi ba a karɓe shi ba. Password ɗin da ya haɗa da uppercase, lowercase, symbols, numbers. Duk inda aka samu password kamar haka, to ya zamanto strong password da babu inda za ka je ka amfani da shi ba a karɓa ba. Idan ka zo ka rijista, ka sa email, ka sa password, ka wuce, za su baka puzzle. In ka wuce wannan verification ɗin puzzle ɗin, sai kuma ka zo ka yi personal verification, inda za su nemi ka saka
sunanka, sunan mahaifi, sunan kaka inda akwai, age ɗinka da kuma gender naka, namiji ne kai ko mace ne, za ka rubuta, za ka zaɓa. In ka wuce za su kai ka in za su yi requesting ko ka saka BBN naka kai verification da shi, ko kuma ID card ko driving license ko kuma passport. To sai ka samu wanda kake da shi mafi sauƙi dai kuma wanda ya fi kyau, kai amfani da BBN ɗinka wurin verification. In babu sai kai amfani da national ID ɗinka. In kuma har kana da dama da ka iya yin international passport, to sai kai amfani da shi wurin yin verification. Za su karɓe ka da wuri, daga zaran sun karɓe ka za su baka dama ka kunna authentication na phone number, email da Google Authenticator. Idan ka kunna phone number za su baka dama ka yi fara yin P2P. Yayin da ka je siyan dala, in ka siya dala ka tura kuɗi daga account ɗinka, akwai matsalar da ake samu wurin P2P in mutum bai mai da hankali ba. Sai ya zamto na zo ina so na P2P na siya dala na sa naira. Da haka tunda mun san cewa fair ne dama, fair to fair ne. To, idan har ya zamto kai ne za ka siya, mutum ya baka account number shi da komai ya yi dropping da za ka tura mishi kuɗi ya sake maka dala, to ka sani cewa Binance su suke control ɗin kuɗinka da kuɗinsa da duk account guda biyu. Kar ka yadda ka tura kuɗi wa mutum ya ce bai yi receiving ba, ka je ka yi cancel order, ko kuma ka tura kuɗi sai ka ga ba a yi debiting ɗinka ba account, ka je ka kai cancel order. Kar ka yadda ka yi haka. Za ka iya sai ka gama yi sai kuma a cire account ɗin naka, ko kuma shi ya samu kuɗin naka amma saboda yana so ya cece ka sai ya ce bai samu ba, to akwai appeal, akwai court. Da haka shi yasa ya fi sauƙi in za ka yi transfer na kuɗi ka yi amfani da mobile application. Sai ka shiga, za ka iya kawai ka yi screenshot ɗin dashboard ɗinka. Daga zarar mutum ya nuna maka shi bai karɓa kuɗi ba, sai ka shiga kotu, sai ka taɓa appeal. Za su baka dama ka rubuta abin da complaint ɗinka, ka yi adon file ɗinka na wannan screenshot ɗin da ka yi, sannan sai su masa magana tufa so wane ya kawo ƙararka, da haka ka shigo ka kare kanka. To a lokacin wannan mutumi ɗin in har da gaske bai karɓa ba, za su ba ku 24 hours, saboda in ma daga banki ne matsalan, kafin nan dai komai ya zama an yi settle ɗinsa. In har 24 hours ta cika bai sake maka ba, za ku fara shari'a. Kar ka yadda ya zamto ya fi ka iya turanci ko kuma ya fi ka wayo, shikenan sai a cuce ka. Kuma hukuncin da suke ɗauka shine in har suka gano mara gaskiya, ko da a ce ya fi ka fi shi gaskiya, in ya kada kai, to za su rufe account ɗinka, ba za su sake baka dama ka buɗe mini ba. Da haka mu kokari mu kiyaye sosai. Sannan haka idan wurin sayarwa ne, kar ka yarda mutum ya ce ya turo maka kuɗi ka sake dala sai ka tabbata ka ga alert. Alert ana fake alert sai ka shiga ciki ka ga kuɗin a bankin ka tabbas, son samu kai transfer ɗinsa daga wannan account ɗin zuwa wani account shi kenan, sai ka zo ka sake masa dala. In kai haka ka kubuta. Mun gama da abin da ya shafi P2P. Ka sa kuɗi yanzu a account ɗinka za ka fara trading. Abu na farko da nake so na karanta mana anan shine BTC, Bitcoin, shine jagoran dukkan wani coin a kasuwar cryptocurrency. Idan har ya zamto kasuwa na tashi, kafin ka fara trading ka karanci BTC, ka tsaya ka gane ya movement ɗin BTC yake. Shin idan kasuwa na tashi, Bitcoin na tashi, sauran coins na kasuwa suna bin shi, suna tashi tare? Ko kuma Bitcoin shi kaɗai yake tafiya, sauran ba su tafiya? Ko kuma ya zamto BTC na faɗi, amma wasu coins kuma suna tashi a kasuwa?
yana da amfani sosai mu kiyaye. Ba za ka je kawai ka je ka samu coin ɗin da yake top gainers ka saye shi ba. Ba a haka. Sai in har ka tabbata yana top gainers ɗin kuma zai ƙara tashi nan gaba, zai ƙara yin kyau, za ka iya siya. Amma haka kawai ka je ka samu coin a top gainers, wataƙila ya gama tashi a wannan lokacin zai dawo baya, sai ka je ka siye shi, sai ga ya dawo baya ya lalata maka jarinka. To da haka sai ka karanci BTC. A matsayinka na farko misali yau ne za ka fara trading, to da haka sai na tsaya suna rike waya na yi studying BTC na 1 to 2 hours. Ya masa kamar kallon awa 1 ko 2. In har ka sa hankali ka gani za ka iya gane inda kasuwa ta sa gaba. Sai dai dama kafin ka fara trading ya kamata a ce ka karanci kasuwa. To san samu ka samu kamar wata 3 kana studying BTC kawai ya movement ɗinsa yake, ya motsinsa yake. In Bitcoin yana tashi, sauran coins suna bin shi ko ba sa bin shi. Sannan kasuwar gaba ɗaya take motsawa ko kuma a'a dai wasu suna nan ajiye. Haka kawai ba za ka je ka sayi coin ba, dan za ka iya samun coin shekara 3 bai tashi ba, ko shekara 2 ko shekara ko watanni. Da haka sai ka yi studying market. Kasuwa tana da rashin mai kyau gaskiya. Duk mutumin da ya tsaya karanci BTC na wata 3 tabbas zai gane inda kasuwa ta fuskanta. Daga zaran Bitcoin zai faɗi za ka iya ganewa, saboda ka riga ka karanci motsinsa. In zai tashi ma za ka iya ganewa. Ina ta karanta muku Bitcoin saboda shi ne yake jagorantar kasuwa. Tabbas akan iya samun ya zamto Bitcoin na faɗi, a samu wasu coins kuma suna tashi. Abu na farko da ke faruwa shine akwai mutane masu ilimi da hikima da dabara da kuma kuɗi wanda suna iya creating robot wanda zai dinga musu creating buy and sell na token ɗinsu na project ɗinsu. In dai har mutane za su yi amfani da robot, to dole coin ɗinsu zai daraja ko da kasuwa tana faɗi. Ko kuma ya zamto su ta buyback na project na coin ɗin a siya. Misali, hanya mafi sauƙi da ake yin buyback na coin, misali idan ma kana da coin kana so ka koyi yadda ake buyback, abu ne mai sauƙi ga yadda za ka yi. Idan shitcoin ne da kai, to abin da za ka fara yi shi ne burning. Za ka iya ka shirya ko ka ce kullum zan yi burning guda kaza, ko kuma a sati zan yi burning guda kaza, ko kuma ina so a yanzu kawai ya tafi ma project ɗin. Misali ina da supply ɗinsa guda 1 quadrillion, sai na yi burning 50%, ya zamto guda 500 trillion. In kai haka, ka samu kamar mutane 4 wanda suka iya trading, kowa ka ba shi kamar dala 10,000 misali. Wannan ya shiga a yanzu ya siya na dala 7,000, wani ya siya na dala 3,000, wani ya siya na dala 2,000, wani ya siya na dala 4,000. Kun ga yadda suka rabun nan? Abin da zai faru shine bayan kowa ya gama siya, mai dala 7,000 sai ya saida na dala 1,000, sai wanda ya siya na dala 3,000 sai ya siya na dala 2,000 shi kuma. Wanda ya siya na dala 4,000 sai ya sayar na dala 500, wanda ya siya na dala 5,000 sai ya siya na dala 2,000. Mai 7,000 ɗin nan sai ya ƙara sayarwa, sai na ƙasan sai ya ƙara siya. Sita haka dole sai ya tashi. Ko kasuwa tana faɗi dole sai project na ya tafi, sai wannan coin ya yi kyau, saboda iya gatan da za a mishi kenan. Idan kuma ya zamto ba shitcoin ne da kai ba, ko da a ce ba kai burning ba, ka tsaya iya wannan buyback ɗin, dole project ɗinka zai kyau, zai ɗaga shi. To sai kuma wani abu ne da ke faruwa, idan kuma misali Bitcoin ya yi irin dropping, kamar a ce at once ya sauke dala 5,000 ko 4,000, to nan kuma ko me ake yi sai kaga ya yi baya, ko ma me sai ya yi baya. Amma sai ya zamto daga in ya yi bayan ba zai ci gaba tafiya bayan ba, sai ya dawo ya tafi. Amma sai ya razana na wannan faɗin da BTC ya yi.
akan iya samun in lokacin bullish ne kasuwa za ta tashi gaba ɗayanta, a samu coin ɗin da in ya tashi sai ya wuce BTC ma tsada. As simple as easy, misalin Yan Finance lokacin da Bitcoin ya kai dala 65,000, Yan Finance shi kuma sai da ya kai dala 95,000. Misalin M-Share sai da ya taɓa dala 72,000 ya dawo ƙasa. Suna nan da yawa ga sunan wanda za ka ga sun fi BTC ɗin tsada suka tashi, amma kuma in ya sauka dole sai sun sauka suna. Abu mataki na farko na koyon trading shine karantar BTC. Ka tsaya ka karanci BTC sosai motsinsa. Idan ka yi studying BTC at least kamar wata 3, ka yi studying BTC sosai ka fara gane wani abu, to ka wuce wannan matakin da ke gaba gare ka shine sai ya zamto ka yi dace da lokacin tashin kasuwa ne. Ina ba mu shawara kar ko da wasa ka je ka siya coin. Misali wani sai ya ce bari ya tafi top losers ya je siya coin, ba shi yake nuna cewa in ya shiga top losers zai dawo shiga top winners ba. A'a, in har kai bincike ka gane misali coin yana kaman chain 2 zuwa sama, mataki na farko da yake nuna masu shi sun san me suke yi kenan. Abu na biyu, ka tafi community nasu, su waye su, wani irin role suke yin playing akan wannan project, suna kokari wurin kyautata project din nasu. Abu na uku, shin project din ana plan din sa shi a wurare exchanges kamar da yawa, ba ya zamto iya exchange ɗaya ne kawai target ɗinsu ba. In ya zamto za a yi listing ɗinsu a wurare da yawa, zai ƙara masa daraja, zai ƙara sawa ya maintaining position mai kyau. Bayan wannan za ka yi la'akari da all time high ɗinsa da kuma all time low ɗinsa. Misali sai ka ga coin da ya tashi ƙarshen tashinsa sai da kai dala 100 $100, amma da ya dawo sai da ya dawo less than $1. To akwai binciken da za ka yi, me dalilin da ya sa daga dala 100 ya dawo har ƙasa dala 1? Shin irin faɗi ne na kasuwa ta yi mummunan faɗi ɗin nan wanda BTC dropping sosai, ko kuma masu shi sun yi dumping ɗinsa ne, ko kuma ba shi da holders ne? To sai ka tafi community ɗinsu ka yi bincike a kansu. Zai wahala ko ya yi irin wannan faɗin sannan ya zamto project ɗin ya dawo ya zama mai rai, sai dai in masu shi suna ƙoƙari sosai sun jajirce, to zai iya dawo ya kyau, amma kafin a samu haka yana wahala. Amma in ka samu misali all time haɗinsa misali dala 5 ne sai ya dawo dala 1 ko dala 2 ko kuma less than $1 amma ba sosai ba, so zai iya dawowa ya wuce wannan matakin ba. Duk wannan na daga cikin bincike akan coin kan project. Sannan abu na gaba, za ka bi maganganun mutane ne suke cewa akan wannan project, kan wannan coin nan. Shin mutane suna yabansa ko kuma ba a yabansa? Ana tsammanin good return a kansa ko ba a tsammani? Duk wannan ya daga cikin abin da za ka yi duk kafin ka sai coin za ka yi wannan abu. Har yanzu baka gama ba, za mu zo bayani akan abin da ya shafi candlesticks. Wannan dogon lissafi ne sosai, shi ma sai ka yi la'akari da wannan kafin ka sai coin. Mataki na gaba mai sauki da za ka sake bi shine za ka sai coin. Tunda dai na gane misali yanzu ya kamata zan iya shiga kasuwa, coin kaza na gani na so na siya, to na samu kamar awa 1 ko awa 2 ina kula da motsinsa. Ya yake, sama yake yi ko kasa, ko ya tsaya a wuri ɗaya, sai ka kula shi kamar awa 1 ko 2, za ka iya gane inda suka dosa.
Wannan yana da alaƙa da haƙurinka da juriya da kuma dauriya da za ka yi. Ba kowa ne zai iya tsayawa ya bincike akan coin kafin ya saye shi ba. Yawancin mukan sai coin a less than 1 minute, ba daidai ba ne. Ka tsaya ka yi bincike, ka bata kamar awa 1 zuwa awa 2 kana bincike kafin ka saye shi. In ya zamto ka sai project sai ga ya fara baka loss, ba dabara ba ne ka ce bari in ci gaba da holding zai kai wani mataki, ba dabara ba ne. Ka sauka a kai, ka jira ko ka koma kai. Haka nan idan ya baka profit, ba dabara ba ne ka ce bari in jira ya ta karawa, da zarar ka samu sai ka fita. Haka ake yi, saboda in ka jira sai ya zamto kasuwa ta canza direction ta zo ta baka loss. Kowane lokaci kasuwa na iya saba wa mutane yanda muke tsammani, sai abin ya canza. Komai na iya faruwa. Da haka dole sai ka yi bincike mai tsanani sosai akan coin, ba gaggawa kafin ka siya. Wannan kenan. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi a yau shine mun karantar da ku sunayen games ɗin da za ka je ka ɗauko ka dinga play, ka samu jari da shi. Sannan da yadda in ka samu jarin ka cire za ka je ka yi ka sa kuɗinka, da yadda za ka zo ka yi research akan coin kafin ka siya. Abu na ƙarshe shine in ka siya coin, kar ka yadda ka siya coin ka rufe waya ka tafi. Ya zamto duk bayan seconds ko in mintuna ka yi visiting market, ka ziyarci kasuwa ka gani ya kuɗin ka yake. Da zarar ka ga alama za ka samu matsala sai ka fita. Ba dabara ka ce ko yana baka loss ka ci gaba da holding ɗinsa, sai ka fita kai haƙuri ka nemi wani layin kuma. Insha Allah wannan abin da na karanta muku a yau, kar ku ɗauke shi abu ne mai sauƙi, ku ɗauke shi abu ne da sai kun yi aiki da jikin ka sha wahala ka koye shi. A iya yau a nan za mu tsaya da ku. Dalili shine wannan abin da na faɗa a yau yana da matuƙar faɗi sosai, sai ka buɗe kanka sosai ka yi bincike. In mun zo darasi na gaba ranar Laraba mai zuwa, kai tsaye za mu tashi a yanda na ga project coin kaza ina so na saye shi. Misali yana da ETF, leverage tokens. Za mu zo muku da bayani akan abin da ya shafi leverage tokens, wanda idan wai kasuwa na faɗi mutum ya siye shi, wasu sukan amfani da kamar irin Binance, down and off, Hotbit, ID5X, ID5L, Huobi, -3, so -5 kaza da sauransu, ga san zamu bayani a kansu. Wani idan coin na faɗi in ka siye shi zai na baka -5 ko 3. Wani kuma idan coin na tashi in ka siye shi zai na baka -5 ko 3. Haka ne idan ka samu saɓani zai na baka -5 ko 3. Za mu zo muku da bayani mai kyau mai inganci akan abin da ya shafi wannan a darasi na gaba. Sannan kuma duk wanda yake da tambaya ko wani abu da bai gane ba, mutum ya kokari ya yi magana, za mu amsa masa, za mu ƙara mutum bayani. Burinmu shine a fahimci abin da muke yi, shi yasa muke yi da yarenmu na Hausa don ya zamto kowa ya iya fahimta. Zan bar ku a nan kamar yadda nake faɗa muku, sai wani sati. Na bar mu lafiya, a huta gajiya.